بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا بيو قواتن ذو الحجة هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم رقمك زوا مدينة شكرا تدبو ديدة داري هدو دار بين دوكو ديدة دي دي قواتن جون حيهور النبي عيسى شكرا تدبو بيدة أشيرن دبيو أولنا مسلاتي نولنا أنقوى مي البركة wanda masallaci da ya saba sauraron muryoyi na maluma da karatutuka ne yau da kullum domin kusantar da al'umma zuwa ga Allah ta'ala kusantar da al'umma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau wannan rana ta alhamis ko juma'a afwan akwai karatu da zai gudana yanzu insha Allah ta'ala wanda dan uwa الشيخ إبراهيم آدم المدني كما الرقاسي أبوكي كما أبوكي مغور مايا أبوكي دعوة عند الله تعالى يباشي يكو يغاجي كجيران شيخ محمد بلو الأدماوي أكو جيران ستة تفسيري تبب مسلاتي منا رقاسا مسلاتي دا كفساني دا مسلاتي هاي مالا بلو غامالا أولنا أنقوا أيو المناسبة takaruwar aure da ɗaya daga cikin ƴan uwa zai samu nan da wasu awoyi masu zuwa insha Allah ta'ala shine Malam Abbas wannan shine munasabar a shirya wannan karatu to alhamdulillah muna bayo mutane haƙuri da yadda aka dan zauna kadan zaman ba mu muka zabu mu ba su mutanen da suka gayyace su suka zabi a dan zauna kuma zaman ya bada fa'ida domin ya baiwa shi mai shirin kayan daukan ya shirya kayansa don koda ba mu zauna ba shi dole sai ya shirya za a fara to Allah muke roƙo ya samu dace ba tare da bata lokaci ba insha Allah zan mika abin magana zuwa ga malam domin ya dora karatutukan sa insha Allah Allah muke roƙo ya samu dace أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى وقسم أحوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق أسباب الثرى أحمده سبحانه فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على العاصين سترا أحمده سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا ثرى سبحت له السماوات وأملاكها وسبحت له النجوم وأفلاكها وسبحت له الأرض وسكانها وسبحت له البحار وحيتانها وسبحت له الأنهار وأسماكها وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا شبيه ولا كفو ولا مثيل ولا نذير وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه
أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على الناس أجمعين وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وأسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من صالح أمته وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته أما بعد يوم وما سوء البركة إنا من سلم تاء الدين المسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا رانا تجمع الشرن دا نوا ها الشرن دا بيو بيو داي بيو غواتن ذو الحج هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم na da shekaru 1443 daga Makka zuwa Madina wanda kuma hakan yayi daidai da daya ga watan wato bakwai shekara ta 2022 miladiya kamar yadda bayani ya gabata munasaba ce ta karin aure wato ango ya kai wani mataki na tsallake matakin masu cika baki zuwa matakin wato mataki na zama miskini ko kuma kunnawa gidansa wuta da kanshi gidan ya kaure da gobara an fahimta ba ni na fadi ba Mughira ibn Shu'ba yake cewa mai mata daya matsoraci ne an fahimta yace mai mata biyu kuma baina narain yana tsakanin wuta guda biyu narul ghira wato wutan kishi domin idan mutum na da mata biyu sai wanda Allah ya taimaka zaga kullun ana tashin hankali idan yaje nan dakin a lokacin da nan dakin ne mai girki to a can dakin shi munafiki ne lokacin da ya baro nan dakin ya koma wannan dakin nan dakin kuma ya zama algungumi to kaga wannan shine abin da zai rika kunnuwa a gidansa kullun narul ghira wa bil misal yattadihu al maqal wani ya ainihin wato sa matarsa karama ta ainihin je daki ta dauko masa wani abu shikenan wannan aike da yayi mata kafin ta je ta dawo sai babbar take cewa sannu wato ita yarinya ita ce ta iya tafiya ka aike ta dan ka ga duwaye wayan ta ko haka ta fara sai abin ya bashi mamaki ya san shi ba wannan ne manufarsa ba tsakanin shi da Allah ya aike ta suna cikin wannan hali na babban a tuhumarsa sai karamar ta dawo daga sakon tana zuwa sai ta ce sannu munafiki Allah ya kama ka wato ka aike ni ne dama don ku yi gulmana wannan kaga tabbas gobara ce a gidansa to shi dai miji a yanzu wanda ya tafi karaye ko zai tafi karaye to ya san abin da zai fuskanta a gidansa ya san cewa wannan abu na fuskantar sa amma ya zama adali da izinin Allah Allah zai taimake shi wani mawaki yana cewa idal mar'u yawman arada az-zawaj fala budda an yuhkima al-mas'ala wala budda an yasta'idda lima sayatihi ba'du min al-bahzala fa ba'du an-nisa'i laha hizzatun ka ba'du al-hurufi laha qalqala duk lokacin da wani yake so ya ƙara aure to ya tabbatar da ya shirya dan ya tunkari abin da ke fuskantar sa domin wasu mata suna da rikici yadda ka san wasu haruffa ne da suke da kalkala yace fa waqu'u az-zawaj wa akhbaruhu ashaddu 'alayha min al-qumbula labarin aure ga mace a ce mijinta zai ƙara aure wallahi gara bum ya tashi da bata labarin mijinta zai ƙara aure haka ne yace taraha taqumu ka shaytanatin wa fi yadiha as-sawt wa as-silsila zaga ta tashi kaman shedaniya hannunta ga bulala ga kaca
in yazo gidansa ma ba zai iya shiga ba sai ya karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha da quluhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba sannan ya shiga gidan saboda masifa saboda tashin hankali wani kuma yake cewa atani bin nasaihi ba'du nasi فقالوا أنت مقدام سياسي أترضى أن تعيش مع امرأة تقاسي ما تقاسي إذا حاضت فأنت تحيض معها وإن نفست فأنت أخو النفاس ويوصص نزومي نزيحة دي يكي رأيوانا ما تاقوا عليك ما إيدا بيسمع كقارة دي مناح ذاك جداد الرأيوان أما كان رأيوانا ما تاقوا كان الشم وحالة دتكي شح إذا انتنا على آداء كين يكي على آداء idan kuma ta haihu kai ne ka haihu yace na bi shawaran su na je na ƙara aure ka san an ce inda wani ya rawa ya ka bashi kudi wani in yayi duka zai ci haba mala yace kullun ya shigo gida sai jifa kawai takalmi ne ke cin karo da shi fiu takalmi ya wuce saboda musiba kullun wallahi yace in zai kira sunan ɗaya ya manta ya kuskure ya kira sunan ɗaya to bala'i kira yace sai in shiga mota in ta yawo yace ina zagaye gari yadda ka san dan tasi idan an tambaye ni sunana in ce wallahi na manta sunana ma har sunan shi ya manta bai samu hutu da kwanciyar hankali ba sai da ya rabu da dai sannan hankalin sa ya kwanta to kaga ashe maganar da Mughira ibn Shu'ba ya faru tabbas haka yake ina fata muna fahimta akwai wani bawan Allah da yake gaya mun matansa sai da suka rigima saboda bayan gidan shi ya shiga gida a matsa zai shiga banɗaki sai ya ga banɗakin da ya fi kusa da shi saboda ya matsu ashe banɗakin da ya shiga ba ita ce mai girki ba sai da mai girki ta zo tana bala'i me yasa zai shiga bayan wancan ba ranar girkin ta ba to kaga duk wanda yake da mata biyu bainana rai to muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake shi ya bashi ikon rikawa da yin adalci ya zo nan mai da su lafiya amma fa Mughira ibn Shu'ba ya bashi solution ban so in fadi mata na ji ni a gida su ce ni ne na ziga eh in fadi ko in shiru haba amma laifi akan ku mallan kai ne shaida ashhadu a wuyan su iyaye na mata da suke saurare na ba laifi na mazajen ku su suka ce in fada Mughira ibn Shu'ba ya ce wannan gobara da ta kauri a gidansa babu abin da zai kashe ta sai mata ta uku ka karo ta uku shine sai wutar ta mutu ina fata ana fahimta ƙwarai da gaske ya ce mai mata hudu kuwa kamar sarki ne wannan zaki ne a cikin garkensa yana shimfida mulki idan wannan ta mai wanka wannan ta shafa mai mai ko wannan ta sa mai kaya wannan ta fesa mai turare ka gani zakuna nawa ne a cikin masallacin nan in yi shiru kawai to na yi shiru su wane ne suke da fayar sangwisha abin kashe gobara babu shi ma wane ne gobara ta tashi a gidansa yake cikin go amma dai na san to matsorata su suka biya wa kenan Allah ya shirya da mu Allah madaukakin sarki ya shirya mana zuri'a wannan aure Allah ya sa albarka a cikin sa ƴan uwa masu albarka ubangiji ta'ala yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha Allah ya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki ya halatta muku matanku daga jikinku dan ku samu natsuwa zuwa gare su waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ya kuma sanya kauna a tsakaninku ya sanya soyayya ya sanya tausayi inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun lalle akan haka akwai ayoyi ga mutane masu tunani wato abun lura mu kalli waɗannan ayoyi ƴan uwa ko wannan aya ashe kenan asalin halittar kiyama ce mace an halitte ta ne don ta zama natsuwa ga mijinta duk matar da take saba wa miji take mai rashin da'a ba ta masa biyayya ba ta saman mai da natsuwa a gidansa
to wannan mata ta saba ma asalin halittar da Allah ta'ala ya yi mata wato dabi'ar da Allah ya halicce ta da shi domin ya ce litaskunu ilaiha in ta saba to ta saba wa dabi'ar halittar ta ka'idan da take akai mace ba a yi ta dan ta bata wa namiji rai ba an yi mace ne dan ta faranta ran namiji namiji shine mai shiga cikin al'umma yayi kija kija ya kai goro ya kai mari dan neman halaliya shi zai taka wani ko shi za a taka shi zai buga ko shi za a buga za a gaya masa magana ya shanye duk wajen neman halaliya to idan ya zo gida ya samu wannan sakna da Allah madaukakin sarki ya ambata ya samu kwanciyar hankali ya samu kyakkyawan tarba ya samu wata mala'ikiyar Allah kamar yadda Bahausawa suke cewa tana tsaye tana jiransa ta ci kwalliya ta caba ado ta shafa jambaki ta sa maskara mallan tana tsaye idan ya kalle ta kawai sai duk wahalar da ya shanyo gaba ɗaya zai manta da shi saboda annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi wata mace ce yar aljanna annabi ya ce allati tasurruhu idza nazar ita ce wacce idan mijinta ya kalle ta za ta faranta mai rai ka tabbata cewa idan miji ya kalli matarsa cikin tsafta da yanayi mai kyau zai ji dadi ko ba zai ji ba zai ji dadi hankalinsa zai kwanta yanzu wancan damuwar na waje gaba ɗaya ta yaye masa shi ta hanyar ganin ta kawai a cikin kyakkyawan siffa a cikin kyakkyawan yanayi a kyakkyawar kama da ado ga kanshi ta fesa turare ta sa dukkan wani abin da ya kamata a ce ta sa ta ja hankalin ɗa namiji hankalinta zai kwanta hankalin shi zai kwanta ka gani sannan wannan mata a lokacin da mijinta yake kallanta ya ji daɗi ta yi kuma abin da zai kalle ta ya ji daɗi ta yi ne kuma dan shi ɗin ya gani ya ji daɗi zai ba ta umarni ta yi ba zai ba ta umarni ta yi ba to annabi sai ya ce wa tuti'uhu idza amar kuma tana masa da'a tana mai biyayya in ya ba ta umarni wannan ita ce matar aljanna siffarta na biyu kenan wa tuti'uhu idza amar in ya ce zauna nan anan za ta zauna in ya ce bari ta bari kenan in ya ce aikata ta aikata kawai ina fata muna fahimta wata mata mai hikima take cewa lokacin da wani namiji ya zo zai aure ta sai yake ce mata ki ji ba Allah ni fa mutum ne mai fushi ina da fushi wanda wannan na daga cikin haƙƙoƙi na auratayya kafin ai aure wanda ya kamata a ce kowane namiji kar ya ɓoye wa matarsa da zai aura halinsa da ɗabi'arsa ita ma kar ta ɓoye masa halinta da ɗabi'ar ta kafin a yi aure haƙƙin junansu ne wannan na kafin yin aure duk wanda ya ɓoye ma kansa ɗan uwansa wani aibi nasa to ya ha'inci ɗayan annabi kuma ya faɗa cikin ingantaccen hadisin da ashabu sunan suka ruwaito ya ce man ghashana fa laysa minna duk wanda ya alhushi ya cuwa-cuwa dan wannan cuwa-cuwa ne an zo neman auren ki kina fitsarin kwance ba ki ce ni fa ina fitsarin kwance ba sai ya aure ki rika gani kina jika mai gado ka je za ka yi aure baka gaya mata cewa kana mun shari ba sai an zo kaga cewa ka taga kana mun shari ka yaudare ta ke ma in baki faɗa gaskiya ba kin yaudare shi iyaye ma dole ne su faɗi gaskiya cewa ƴan mu tana da kaza ko ɗan mu yana da kaza a faɗi aibi in akwai shi wanda ya kamata a bayyana ma kowane bangare akwai auren da ya mutu kwanakin baya mallam saboda mun shari mijin yana mun shari matar ta buge shi dan ya juye dan gyara zaman nan da ake kila ya shiru da ya juya kai sai kaje tana ƙara dukan shi sai kaje yana ta yi ta juji akai abin ya ishe ta ta tokare shi yana tashi daga baccin kai sai fara dukan ta wala daga wannan dukan sai gida daga nan sai mutuwa aure saboda mun shari amma me kake tsammani dan Allah lokacin da yake neman ta take neman shi yana son ta tana son shi gaskiya sweetheart akwai matsala ba menene haba my love ai ba damuwa ani da kai duk mun zama rai lokacin ana campaign ko ba haka bane lokacin campaign ake yi saboda ka gaya mata gaskiya gaya mun matsalar ka wallahi ni fa gaskiya mutum ne mai mun shari haba sweetheart dina ai mun shari ba wani abu bane ai ba damuwa ai kaza kaza wallahi idan ya zo gidanta suka tare ta je na mun shari ba za ta ji haushin shi ba dan ya riga ya faɗa mata kafin a yawo
a'a wallahi sweetheart kai hakuri ina fama da lalura tun ina yarinya an yi maganin an kasa samu menene matsalar ki ina fitsarin kwance zai so ta haka kuma in yi tazo tana fitsarin kwance kaga in zai tare a gidan amaryar sa sai ya siyo leda ko kuma haka bare ya shimfira a gargashin garo ko pampers a ba za ta sa pampers ba mala ba zai siyo pampers ba a ai pampers ba gurin shi bane na leda dai an fahimta ina kuma za ta sa pampers an samu matsala kenan ka gani to saboda haka kar a boye wannan bawan Allah ya ce wa matan nan shi fa mai fushi ne sai ta ce ai ba wai fushinka bane abun haushi abun damuwar shi ne matar da za ta yi sakaci har ta saka kai fushin ita ce ba ta da hankali ashe ta iya hannunta kenan za ta iya sarrafa mijin ba za ta ɓata masa rai ba balantana ce wani abun da zai sa shi ya fushi ina fata muna fahimta saboda haka kar a ɓoye a faɗi gaskiya a gaya wa iyaye aibubbuka da ake da su to ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa wannan sakana ɗin to shine annabi yake bayani akan halinta da siffanta yace ita ta mai da'a in ya bata umarni bayan ta faranta masa rai idan ya kalle ta mace kazama kucaka yar duku nunuwa mijinta zai yi murna idan ya kalle ta idan mijinta na magana da ita tana yana kauda kansa saboda bakinta na fitar da wani odo mara dadi ba ta da tsafta ɗakin ta buredi akan gado takalmi akan gado ina fata muna fahimta datti a cikin ɗaki babu yadda za a yi mijinta ya kalle ta ya ji daɗin zama da ita a wannan gidan saboda kazama ce saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ci gaba da bayanin siffar wannan mata ayar aljanna sai ya sake cewa wala tukhalifuhu fi nafsiha wa malihi ba ta taɓa saɓa masa a kan kanta da dukiyarsa ma'ana duk sanda ya neme ta a shirye take da ta bashi haɗin kai a shirye take ta karɓa buƙatunsa an fahimta sannan dukiyarsa tana tsarewa fensil namijin in ya tafi ya bari tana haƙƙinta ne ta kula da wannan fensil ɗin kada wani abu ya same shi ta adana shi ta alkinta shi ta tsara shi inda ya dace ta ajiye wannan shine aikinta a gida dutin ta kenan domin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa yana cewa wato wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatu an ra'iyatiha mace a bar kiwo ce mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta amanar kiwon da aka bata sura ka haƙƙinta ne ta sa ido akan yayansa me yake yi shi mijin yana ainihin wato me yayan suke yi an fahimta suna yin abin da ya dace ta ɗora su ta ƙara tabbatar da su koko ba sa yin abin da ya dace ta gyara musu ta kintsa su saboda ita uwa ita ce komi domin shi uba shi overall ne shi nasa ya sa ido ne ya yi wato coordinating amma zartar da aikin kai tsaye kashi 80 cikin 100 uwa ce mas'ula akan yayanta idan yara suka lalace ita ce idan kuma sun yi daidai ma ita ce shi yasa wani mai hikima yake cewa al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi uwa makaranta ce ita kadai kwaya daya idan ka tattale ta to ka tattali al'umma ne gaba daya domin ƴaƴan da za ta haifa za ta samar da jil mai kyau za su zamanto su ma iyayen ƴaƴa ne masu kyau nagari domin ita ce source Allah madaukakin sarki yana cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida kasa mai kyau mai laushi idan akai shuka a cikinta tana fitar da tsirrai ne da izinin ubangijinta ta fitar da tsirrai mai kyau da yabanya mai kyau amma idan akai shuka a cikin marmara fa kasa da ba ta da kyau me za ta fitar da shirme ne kawai saboda haka idan ka auro mace a gida na gari mai tarbiyya to haka za ta ba yayanka tarbiyya na kwarai ina fata muna fahimta shi yasa wani hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa takhayyaru li nufikum ku zaba inda za ku diga maniyinku fala tad'uha fi ghayril akifa kar ku sa shi a inda bai dace ba me yake nufi kai mutumin kirki ne kana da tarbiyya ko ɗanka mai na kirki ne ka bashi tarbiyya kar ka yadda ya auro yar da ba ta da tarbiyya ko yadda ba yan gidan mutunci ba ina fata ana fahimta kar ka bari domin ka cakuɗa jininka da jinin gida mara kyau
maniyin ka ka zuba shi inda bai dace ba, ka duba inda ya dace ka cakuɗa maniyin ka da ita wanda za a samar da ƴaƴa na gargaro. Kaga wannan yana ƙarfafa wani hadisi mai rauni, da'ifi ne hadisin, yace takhayyaru li nutfikum fa innal irqa dassas, ko ka zaba inda zaka sa maniyin ka domin tsatso yana bin jini. Idan ka aure ƴan barawo to kaka sha mamaki ƴaƴanka a samu barayi, an fahimta? Idan ka haifi ƴa ka aure ƴa daga gidan wato wanda suke da wani matsala, to irin wannan abin zai iya faruwa a cikin tsatson zai iya bi a samu ƴaƴanka irin wannan. Allah ya kyauta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasici ga maza, idan za su yi aure su aure mai addini. Mace mai addini ba mace mai ilimi, Annabi ya ce ba. Ana samun mata da ilimi, amma ilimin nasu ya kai yawa har da za a iya saida na saidawa ma, amma halinsu da ɗabi'arsu ba su da addini, ko kare ba zai ci ba. Kamar yadda a cikin maza ake samun irin wannan namiji mai ilimi har da na sayarwa, amma bai da addini, halinsa ko kare ba zai ci ba. Amma akwai ilimin. Annabi yake cewa alayka bi dhati ad-dini taribat yadaka. Su ma gidan iyaye mata an ce musu ne idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Dukkaninku su kaga kowane bangare an yi masa wasici da auren mai addini. Menene addinin nan? Mai addini malamai suka ce shine wanda zai ji an kira sallah ya zo masallaci, ya yi sallah cikin jami'i. Addini ya ce tsaya nan ya tsaya, addini ya ce karkai ya ce ya bari, an fahimta? Yi kaza ya aikata, wannan shine mai addini ko da bai da ilimi, amma yana jayuwa zuwa ga mai addinin, zuwa ga addinin kansa. Saboda in ka tashi neman aure kar ka zo ka dame mu, ka ce malam a nemo min hafizan alqur'ani, adadin miya mai zuwa musabaka, ai mai kaza da kaza, mai dogon hanci, mai kaza, a'a kar ka ba kanka wani wahala, ka nemi mai addini. Annabi ya ce ba sai ta haddace qur'ani ba, mai addini. Amma to ya za ka yi ka gane mai addini? Ya za a gane mace mai addini? Ina tambayan ku bayan Allah, wa zai gaya mu? Ina karanta muku aya yanzu, wannan ayan ma in na maimaita muku ita na kawo ku kusa da amsa ne na aji. Wal baladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wal ladhi khabasa la yakhruju illa nakida. Wannan shine tsarin karatu na ni. Ina tambaya, gara ma ka shirya? Na'am. Mahaifinta zaka kalla, kar ka ba kanka wahala kana neman iya ta gari, je ka nemo uba na gari. Da ka kalla uban na garin to akwai iya ta gari a cikin gidansa, an wuce wurin. Ina fata muna fahimta. To kai kuma uban fa ya za a ka gane ɗa na gari ne ya zo neman ƴanka da aka ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, ya za a ka gane shi? Na'am. Shi kuma ya za a ka gan shi? Ya za a ka gane ɗa na gari? Na'am. Ba iyaye za ka kalla ba, sai ka kalla abokanansa. Anil mar'i la tas'alhu was'an an qarinihi innal qarina bil muqarani yaqtadi. In kana neman sanin halin mutum kar ka dubo waye shi, ya halinsa yake, ɗabi'unsa yake, a nemi suwaye abokanan wane, da suwawanan nan yake mu'amala, suwaye yake hulɗa da su. Yace domin aboki na hal yana kwafin halayen abokanansa ne, iri ɗaya ne. In ka ga abokanansa suna yin ciko, suna yin wando asdam, suna tafiya suna tangaran gaji akan hanya, suna kaza suna kaza, to ka san cewa wannan ɗan akwai matsala. Amma ka nemi abokanansa ka gansu kamalallu ne, kamalallu ne, suna da natsuwa, ga gemu sun bari, ga wando nisfu saq, ga ɗan wani asuwaki. Ƙwarai da gaske. To ka samu mai addini, wannan babban kuskure ne. Ai Annabi ya ce ma iyayen ne, wata rana ana sallah liman ya juyo yana ɗan nasiha, da ya gama nasiha sai ya ce Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya yi kaza, yana ta addu'a sai ya ce Allah ka raba mu da bashi. Wannan yaron abokin namu sai ya daga hannu sai ya ce banda bashin nefa, ya ce domin duk tsiyarka sai ka mutu da bashin nefa. Shin ba kai sai ka mutu ba tare da nefa na abinka bashi ba? Ya faɗa gaskiya? Haba da gaske ne? Allah ya shirya da mu. ‘Yan uwa masu albarka, abinda nake so in isan mana da saƙo a nan shine addinin Musulunci ya haɗa aure ne ta hanyar natsuwa.
Annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah madaukakin sarki da ya halicce shi ya saka shi a cikin aljanna babu wani abin da babu a aljanna kayan abinci ne kayan marmari duk abubuwa na sha'awa ba irin abin da babu a ciki Allah da ya halkalli Annabi Adam lokacin da ya halicce shi sai ya ga akwai abin da ya rasa ya rasa wani abu Allah bai halitta masa doki ba wanda zai rika tashi da shi a cikin aljanna duk inda yake so ya kai shi Allah bai masa wannan ba baga Annabi wato Sulaiman ko Annabi Dawud ko lokacin da Allah madaukakin sarki ya tashi zai yi masa falala sai ya bashi iska na'am Annabi Sulaiman iska ya bashi tana yawo da shi duk inda yake so an fahimta wa yake yawo akan iska yanzu kai da kake zuwa ka hau jirgi ka yanki visa in zaka umara shi yanzu kana zaune kawai zaka ce iska kai na Ka'aba shikenan kawai anje ba wahala kaga wannan falala ce mai yawan gaske Allah madaukakin sarki yayi masa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah sai ga ya mika hannu ya dawo da hannun aka ji kuma yayi magana ya ce a'udzu billahi minka asu sabai suka ce mun ji kana fadin wani abin da ba mu taba ji kana fada ba a sallah kuma ka mika hannunka kamar mai karban wani abu yace eh shedan ne yazo gabana da bakin wuta yana so ya sa a fuskata in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nace ina neman tsari daga Allah ya ki bari tsari daga Allah a kansa ya ji guduwa shine ne yunkurin in kama shi in damke shi shaydani fa aljani sai Annabi ya ce wa wallahi laula da'watu akhi Sulaiman la asbaha muwathiqan falaiba bihi ghilmanu ahli almadina ba domin addu'ar dan uwana Annabi Sulaiman ba da ya wayi gari a daure zan daure shi ta mau yara kananan yaran Madina za su rika jan shi suna wasa da shi yadda ka san ana gara gare gare ana jan taya haka za a yi wasa da wannan shedan in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam mecece addu'ar dan uwansa Annabi Sulaiman Annabi Sulaiman yayi addu'a ko yace rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di Allah ka gafarta mini ka bani mulkin da bai dacewa da wani a bayana shi yasa duk sarautar mai sarauta ba zai taba zama kamar Annabi Sulaiman alaihi salam ba shi yafi kowa karfin sarauta idan aka zo ranar tashin alkiyama za a tuhumi sarki na duniya da aka bashi sarauta wanda ya kangare ya aiki da abin da Allah ta'ala ya umarce shi yayi za a kai shi wuta a ce me yasa baka yi da'a ba ya ce saboda ka bani mulki ne ya Allah a duniya ya shagaltar da ni gabarin yi maka da'a sai Allah ya ce kai kafi girman mulki ko Annabi Sulaiman gashi mulkin da muka bashi bai shagaltar da shi gabarin yi mana da'a ba za a kafa tuta ta sarakuna green tana hannun Annabi Sulaiman duk wani sarki da ya shimfida adalci a nan duniya yana karkashin wannan tuta yayi wannan addu'a Allah ya ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi ruha'an haythu asab muka bashi iska muka horar masa da ita tana tafiya da shi duk inda yake so ba ma iska kadai aka tsaya ba fa Allah ya ce washayatin kullu banna'in wa ghawwas muka bashi aljanu dukkan wasu kwararru a gini wanda yanzu kafin ka bude ido ka rufe shi an gina maka gida iya ganin ka kawai saboda tsarewa wajen gini wa ghawwasin da masu nutsu a cikin teku kafin ka kyafta ido har sun kai kasan teku sun dibo maka kifayen da kake bukata Allah ya hore masa to shine Annabi Adamu ba a mai irin wannan ba me aka yi masa sai Allah ya ga cewa yana bukatan mace sai aka halitta masa mace aka ce ya kwanta bacci kawai a aljanna yana farkawa sai ya ga mace a kusa da shi sai ya kalle ta ya ga gashi ma lallaya laya ya sauka a girjinta da bayanta ba irin na matanmu ba kwaikwaido matanmu mu yanzu ba gashi wani namijin ma ya fi ta gashi ya fi matarsa gashi kwarai da gaske in za ta fita sai dai ta sa a cuci maza ya ga gashi ya ga hanci ya ga idanu farare tas ya ga fata subul subul ga yatsu malam wanke hannu ka taba san ko wakin wanda bai samu ba ya ga irin halittar sa ce amma kuma ga ta kawai sai ta burge shi fa alifa hafa alifatku ko fa anisa biha wa anisat bihi
shi ma da ta farka sai ta ga mutum kawai gashi a gabanta kikkiawa malam santalele mala ga gashin gemu annabi adam yana da gemu ka aje gemu suffa ce ta kyau matan ma yanzu naji sun ce sun fi san mai gemu wallahi fara suke suna cewa kai mai gemu ba ai duniya ne haka naji ana fara sun gano sirrin ka samu gemu ka aje malam ko a raka maka kitso da daddare a raka maka kitso amma ka bar fuka habakka a yashe kamar bayan ƙwarya idan kai aikin damara kake akwai uzuri an fahimta yau amma lafiyar kalau siddan a gida kana fita kana nemawa ka ajiye gemu inda za a bambanta ka da mace kenan an fahimta ta kalle shi da wannan siffa gaba ɗaya sai ya burge ta sai ta samu natsuwa da shi shi ma sai ya samu natsuwa da ita daga nan shikenan Allah ya ce matarka ce wannan ya kusance ta suka ji dadin juna aka haihu har ma sai da ta samu ciki Allah ya bamu labari falamma athqalad da'wa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin ashe wannan ya nuna idan Allah ya maka ni'ima gode masa ake idan kana so Allah ya kara maka shine gode masa ya ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid Allah ya maka ni'ima na mace gode ma Allah kai aiki da abinda Allah ya ce to sai kaga Allah ya maka ƙari to saboda haka wannan al'amari na halitta mace dan namiji ya ji daɗi da ita to wallahi alladhi rafa'a as-sama'a bila amad yana da kyau dukkanin mu mu kalle shi mu sa shi a waƙe kar ka yadda ka tada hankalinka akan wani abu na duniya matan nan an halicce su ne dan su jiyar da mu daɗi amma su din suna da rauni Allah ya yi su raunana aka tausaya musu ka ainihin wato agaza musu akan duk abin da suke bukatar taimakonka ina fata muna fahimta domin ita mai rauni ce aw man yunashshu fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin haka Allah ya faɗa su cikin ado da kwalliya aka taso su yanzu yaro kaman wancan ko wannan sai ya zo mace in ita ce kaman wannan shekarar sai ga tana tsayawa a gaban madubi tana kwalliya ta shafa dan zambakinta da dan gazar dinta yarinya ce fa duka yan karama haka ba ta wuce shekara biyu ba ko shekara uku ta ga uwar tana yi kaga haka ta taso ta yi kwalliya shi abin da ta sani kenan ta yi wasanta da yan bebi ta ce yata ta goya ta ta kwantar haka dai duk wannan abubuwa haka gata nan bari'a shi sa annabi ya ce rifqan bil qawarir ku bi a hankali da kayan karo mata su ne kayan karo ba a hankali da su a tarereye su a lallaba su an fahimta kar a bari su ainihin wato shiga wani hali sai idan sun yi tutsu idan suka yi tutsu kuma fa me za ka yi musu to shi ma akwai matakan da addini ya baka ba cewa akai kawai ka kama mace ka zalunce ta ba abinda addini ya ce maka in matarka tana maka rashin mutunci shine kai mata wa'azi kai mata nasiha a nasihan ma ka tausasa ka lallausa zancenka ka tattauna su kafin ka fada an fahimta Allah ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima kafin nan fa wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna haka Allah ya ce idan ka yi wa'azi ta kiji me yace na gaba wahjuruhunna fil madaji sai ka kaurace mata a wurin kwanciya ɗakin ku ɗaya gado ɗaya kuke kwanciya sai ka juya mata baya ka kalli yamma ta kalli gabas yana ƙona mata rai mace ba ta so ka kwanta da ita a gado ɗaya ka juya mata baya akwai wanda wannan kadai yana sa ta daina abin da take yi an fahimta Allah ya ce wahjuruhunna shine hajar din da aka ce kai kanka ba a yadda ka kaurace mata a cikin gidan ba a ɗaki ake kauracewa sai ka juya mata baya yau daya girkin ta ya wuce ba har dai ma a ce ba ita kadai bace a wurinka ta ga girkin nata ya zo ya tafi a banza an bata daga ita sai zullumi da sakawa da warwarewa wani girkin ya kara zagayowa ta ga ya kara wucewa kuma girkin waccan ta ga tana sharo takardar tsire na jiya da daddare
ana fahimta da dan kwalin five alive da isoptic eh da civita duk ana fito da su har dan ragowa ragowa ana nan bari a ce ya baki cinye ba ce wallahi na jiyan ne naga duk kitse yayi yawa shi yasa ne to wannan abun zai kona mata rai zaka ga ta gyara amma kai wancan kai wannan ba tai ba sai aka ce mene wadribuhunna ko sai ka bige ta amma duka annabi ya ce darban ghaira mubarri duka ba mai jin ciwo ba ba wanda zaka fasa nama ba ba wanda zaka karya mata kashi ba an fahimta ka duke ta duka na mene na tausayawa kana so ta gyara ba duka na mai ladabtarwa ba wasu malamai suka ce da gefen babban riga ci kai malamai ina za ta san ana dukanta eh ko da asuwaki a abinda aka ce shine da tsumagiya duk bahaushe ya san tsumagiya ko ba da bulala ba amma da tsumagiya ta san jikinta ya gaya mata ana dukanta jikin za ta san cewa eh lalle ana taba ta amma ba zai ji mata ciwo ba ina fata ana fahimta amma ka bige ta da gefen malam malam yaushe ma ta san kana yi ai gobe ma sai ta kara kuma kana yi kana dan mata fada ga tsumagiya a hannunka kana mata bulala yanzu ke wance ni din nake miki magana kike jin abin da nake fada wallahi ai ke kin raira kaza kana dan yi kana dan dudugan daga wayyo wayyo ita kuma tana kuka tana kaza ka gani haka ake yi amma ka samu bulala kana dukanta kamar kana ko kana naushinta kamar dan yan dambe kamar dan wrestling ko dan boxing ya samu abokin fara ka jijji mata ciwo wannan ba daidai bane ba daidai bane akwai mutumin da yake dukan matarsa da bulala belt irin na sojoji wallahi ya babbasa mata jiki na zauna a kofar wani gida da ni da wadansu abokai na muna hira ashe wundan ta bayan gida dakin wasu ne sai na rika jin kuka na mace ta ce wai lafiya gidan nan ko suka ce mallam aka yi ba gone shi sa wannan mijin ta ne dukan ta yake kullun ake sakin da belt yake dukan ta nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi wata kuma da ta yi aure aka kai ta gidan mijinta mijin sai ya dauko bulala guda biyu da wurna dogaye daya gajera ce wannan ta iyaye ne ta matansa ne wannan kuma na yara ya nuna mata a ranar ta yaji ta tsere to gidan da ake duka ina wurin zama a cikinsa ba daidai ba ne namiji ya bigi mace to ba a yin haka ita mace ana binta a hankali ne ka gani to a nan ma matakai uku din idan an bi ba ta yi ba to a nan ne Allah ta'ala yake cewa in abin ya ci tura sai a kirawo waliyai da wakilai su zauna daga bangaranta daga bangaren mijin sai su fitar da maslaha in dai sulhu ake nema Allah zai datar da su su kai ga daidai insha Allah ko da ko ta kama rabuwa ne ina fata an fahimta to amma ba daidai bane ka samu mace kana dukanta annabi ya ce kuma in zaka bigi mace ba a dukan fuska a nisanci fuska amma wani da mari ma yake farawa wani da naushi yake farawa ba daidai bane wata mata da mijinta ya kama ta yana dukan ta mala tana kuka tana zubar da hawayenta sai aka yi sallama su wane ne wallahi iyayenta ne sun kawo mata ziyara sai ga iyayenta mahaifanta da kake tsammanin zai faru to hankalinsa in yayi dubu ya tashi yanzu nan fa za ta je ta ce da mata kaza gashi kuma tana kuka ma ya bige ta yana gaggaya mata magana ya bige ta tana kuka yana gaggaya mata magana masu zafi sai ga iyayenta sun yi sallama ta bude kofa suna ganinta a wannan yanayi lafiya kuwa ta ce ta fara share hawayenta yana laba a ɗaki yana ji wallahi dama na yi kewarku ne ku nake kewa ina tunanin yadda zai gashi alhamdulillah Allah ya kawo muku suka ce haba ke dai kin cika wannan duka yaushe aka yi awaran naku ma ba zai ba ga mu ba Allah ya kawo mu kawai sai suka biye mata shi ya ji ya san cewa ƙarya ne ta rufa mai asiri ne ya zo ya fito sumumi sumumi da wuyarsa haka da borin kunya
sannunku da zuwa kaza kaza ya fita yaje nemo ruwa da irin dan five alive din na abin da ake tarban baki yayin maza ya kawo musu sannunku da zuwa aka ji dadi aka hira suka gaisa suka wuce wallahi suna dawowa ce shi ya durkusa har kasa yana bata hakuri a kasa ya durkusa yana cewa ki hakuri ni ne ban kyauta ba ni azzalimi ne ke mutune ya kirkice saboda ta rufa mai asiri da matan mu ne habawa wallahi kun zo daidai wannan tsinanne ne wallahi duka na yake mama dama kaza da kaza da kaza idan akai sa'a wanta mai fushi ne me zai dauka sai doki mataki ya bugan mai kanwa daga nan me zai faru sai kisa daga kisa sai yaki Allah ya kyauta saboda kai uwa masu albarka mace ana binta a hankali ne cikin sauki saboda yanayin lokaci ina so in ba mu misalai guda biyu wanda ina so in cika wannan tunatarwa a kansa na farko al-asma'i al-asma'i kun san shi ko mawaƙin nan wanda na san kila sun san shi amma ba su tuna da kissarsa ba ko sun san kissa amma ba su san shi ba bari dan tuna mana shi kawai shine lokacin Ja'farul Mansur yana khalifa sai yake so akwai kudi a baitul mali da aka aje aka ware dan talakawa da kuma matasa masu tasowa nan ga al-ajyalil qadima da zasu taso yanzu kamar wayannan yaran a ce akwai su akwai akwai baitul malin gwamnati an tana da kudi yadda in sun taso daukar nauyin karatun su kaza din su komai har su girma kaji mutanen da mala to shi yana so ya cinye wannan kudin Ja'far al-Mansur din ya mamaye wannan kudin wannan ba shine maganan ba maudu'in mu bane wannan ina so in tuna muku da asma'i din ne kawai sai aka sa competition na waka na shi'ir amma sai aka sa doka dokan da aka sa shine mawaki ya zo yayi wakansa ya zama shine ya rubuta ta da kanshi mimman qulihi to idan ka zo da wakar da kai kai ta kai ka rubuta abinka ba wanda ya santa to ka'idar shine sai a dauki abin da ka rubuta waka takaddar ne ko fata ce ko menene ka rubuta wanda ake rubutu a kai sai a auna shi a sikeli an fahimta a auna wakar idan aka auna ta nauyin da ta bada shi za a baka na zinari amma in dai ka zo da wakar da wani ya taba yin ta ko ya santa to ba za a baka komai ba to kaga mai waye wanda yake so ya ci dukiya ya san yadda zai sai wani makida shi Ja'far al-Mansur yana da wasu yara guda biyu da ya boye su namiji da mace shi din a karan kansa mutum ne mai basira da kaifin kwakwalwa ka gane cewa ba a sa lusare su zama shugabanni ana son shugaba ya zama mai basira ne saboda haka shi halinsa shine duk baitin da ya ji so daya ya haddace shi zai haddace shi ka san wannan kwakwalwa ba karama ba ce ba ta zuwa cefa ne ba ta san black market ba sai ya ɓoye yaro da yarinya a bayan labulai shi kuma wannan yaron namiji in ya ji baiti na waka so biyu da an maimaita mai so biyu ya haddace ita kuma yarinyan aka maimaita mata abu so uku ta haddace kun ji ba abin da yayi lokacin da mawaki zai zo yayi waka da daddare ya ide ya wakar sa ya karanta su nawa so daya sarki ya ji yaron ma ya ji ita yarinya fa ta ji shi sarki ji da yake haddacewa sai ce haba da Allah wannan ai waka ce da dadda na santa sai kirkiri wani mutum can ya ce ai wani ya taba yin ta ko ce ai ni na san wakar nan tuntuni sai ya maimaita mai wakar san da yake maimaita wakar yaron ya ji sona so biyu kenan ita yarinyar ta ji na biyu sai a ce to ai ko yara ma sun ya sai a cikin yaron sai ya maimaita a karo na uku ita ma yarinya ta iya sai ta zo ko sai ta maimaita a karo na hudu
sai ga mawaki ya koma cikin damuwa to shine shi al-asma'i din nan yazo ya same su a wannan hali suna cikin damuwa yace lafiya sai ga ce kaji cikin dare fa daga mu sai farin wata muke zama mu rubuta waka da kalmomin mu da kanmu amma a wayi gari a ce mutum uku sun haddace yana jin haka shi asma'i sai ya gano cewa kawai akwai ciwa a cikin abin akwai ciwa kawai ya amma zai yi maganin sa zai taimaka musu shi yasa ma ake so kullun malamai suka ce zuciyarka ta zama ruhul khairiyatir riyadiya abin da nake faɗa ma yan uwana yan agaji kenan zuciyarka ta zama kullun a shirye take wajen aikin alkhairi ya za ka ceci masu bukatan ceto ya za ka yi wani abin da al'umma za su amfana wani ya faɗa wani hali taimake shi kaga banna karkar a'udzubillah kai ustazu a dole me kai dan magance wannan matsalar kai wani abu ina fata ana fahimta karka zo kana kai wani surutu Allah ya ji gan Ahmad al-Qattan ya rasu kwanan nan duka ko wata ɗaya bai kai ba ina ji ko in ce wata ɗaya da wani abu ko wata ɗaya da rasuwar shi yace wata rana ya zo sai ya ji an kunna wani waka a gidan rediyo na Kuwait wani mawaki dan Bahrain yana waka ce ta batsa yana cewa zurman tuhib wada maqalat hasidi laysa alhasudu ala alhawa bi musa'idi lam yakhluq arrahman ahsana manzarin min ashiqaini ala firashin wahidi bari tsaya daga nan dan ci gaba gaba daya ba tace yace kai a kunna ta a gidan rediyo ya ce wannan dole a yi gyara sai ya ɗauki wagan sai ya gyara ta da kanshi ya ce zurman tuhib wada maqalata hasidi laysa alhasudu ala alhawa bi musa'idi lam yakhluqi arrahmanu ahsana manzarin min muslimaini ala tariqin wahidi har zuwa ƙarshe shi ma ya musuluntar da wakan ya ce aradtu laha la ilaha illallah wa qalat ashhadu an la ilaha illallah ya musuluntar da waka to haka ya kamata ba wai ka gaban naka ce kawai kai kana kana ta wani jan gemun ka kana cewa ka zaka zaba kuma baka gyara ba haka ya kamata mu zama masu gyara jama'a matasa in muka zama masu bada labari to zai zama mu munafunci ne zai shiga cikin mu ya zama giba ita ke cikin mu amma duk sanda zamu ga banna mai yi kokarin kawo mata gyara da izinin Allah shine zamu zauna lafiya al-asma'i yace zai kawo gyara to yana da damar da Allah ya bashi ita ce me kwanya ta yin waka shi ma kawai sai ya koma gida kawai sai ya sa rawani yayi amawali domin shi wannan competition din banda shi a ciki dan yafi karfin wannan abu an fahimta kamar yanzu ne a ce ana musabaga ta gunduma sai mu ga Abdullahi Abba ya zo wai zai takara ya to irin wannan ne kawai kaga shi bai bai wannan ga kawai sai ya je gida ya canza yanayinsa yayi amawali ya rufe fuskar sa ya shiga yan kauye da ka gan shi kaga balaraban kauye ya hawo jaki ya taho fada sai fada kai wannan dan kauyen me ka waka yace na zo ne zan yi musabaka na waka aka ce ka san sharuɗa da kuma yace na sani me sharuɗa in mutun yayi wakansa za a ba shi daidai awan abin da ya rubuta na zinari in bai ba kuma in wani ne ya kwaikwayo wakan wani ba za a ba shi ko zizi ba ayya ka sani to bismillah sarki na zaune yara biyu suna nan a boye kawai sai ya fara waka ya ce sautu safiril bulbuli hayyaja qalbas samili alma'u wadh-dhahru ma'a dhahri lahdhil muqali وأنت يا سيدي وسيدي ومولاي فكم فكم تيمني غزيل أقيقلي قطفته من وجلة من لثم ورد الخجلي فقلت لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي والقضمال طربا من فعل هذا الرجل فولولت وولولت فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ علي قيلت له هين كذا إن هضوجت بالنقلي وفتية سقونني قهوة قهوة برن شاء yace qahwatan kal as-sulali kaji wai asal ne fa zuma ne fa sai ce kal as-sulali
yace shamamtuha fi anafi azka min qaranfuli wal udu dan dandalali wa tabli tab tab tabali tab tabi tab tab tabi sai kaliba ya jara zama ya ji lamun ta yau a ciki fa qultu la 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 wa qad gada muharwili wal qudumala taraban hakala har zuwa inda yake cewa walau tarani rakiban ala himarin ahzali yamshi ala thalathatin kamishyati al aranjili ha wato jakin nasa ma da kafa uku yake tafiya wan nasu kalqunqulali wal kullu ka'ka'ika yamshi wa min huwailali aqulu har zuwa karshe ce aqulu fi matla'iha sautu safiril bulbuli ba mu da lokaci amma sai ya fadi wannan waka sarki ya shiru bai taba iyaka ba yayi kokarin ya kawo ya haddace labari a kasa sai ya ce ma yaro ka taba jin wannan waka yaro ya ce wallahi ban haddace ban yi inda ba yarinya ba ita ma bata iya ba ya shiru yace kai balaraban kauye kawo mana abin da ka rubuta wakan a ciki sai ce ran sarki ya dade a hada ni da fadawa yana can bayan gari na rubuta su ne akan falalan dutse a duwatsu ya rubuta aka je aka dibo a mangalolin ragumi aka auna duk zinarin da ke cikin fadan sai da tushinye saboda dutse aka auna yace kai yace cire wannan rawanin na jikinka da ka daura yana bude rawanin kawai sai ga Asma yace Asma yi dawo ce banda kai ce a zan dawo da shi amma da sharadin kowane mai waka ka bashi haƙƙin sa gargadon abin da yi yace ya yadda ka duba yadda sarki ke da kwazan ya ci dukiyar da ba tashi ba shi kuma ka ga mawakin da yake da kwazan ya kwato musu haƙƙin su wannan Asma yi din akan sa ne nake so mu ga muku magana wata rana ya je wani kauye ne ku kalla wannan magana ina angon me yake yana me ai wallahi da bayanan da yanzu an yi addu'a tashi kawai duk wannan bayanan da ake a ce bai ji ba wannan ma magana da nace muku na ƙarshe da zan cika magana ta da ita ita ce muhadarar ai kawai wasiya ce nake muku wallahi alladhi rafa'a as-sama'a bil amad kun ga wannan rantsuwar da na muku ni dai baya ga wani abu bakin gurgurdo da Allah ya sanar da ni na fahimta na addini na wallahi a rayuwata waɗannan abubuwan biyu da nake so in faɗa muku su ne sirrin zama na lafiya da kowa kai ma ka rike shi in na ce maka kowa kuma ina nufin kowa har matarka har babanka har mamanka har kowa da kowa ya zo wani ƙauye ka san gidajensu ba irin namu ba ne can ka ga bukka ɗaya can ga kaza ya yi ta sallama ba wanda ya ce komai ya yi ta sallama ba wanda ya ce komai shi ne sai yarinyar ta fito har ya tafi sai wata yarinya ku yanga sai ta fito maraba da baƙo lalai marhaban ya ce a mutanen garin nan ba su da kirki ina ta sallama ba wanda ya amsa baƙo ya zo musu kaza kaza ta ce ka yi haƙuri ka zo ka ci abincinmu ka sha abin shanmu zan faɗa maka abin da zai tafiyantar da wannan damuwar taka haka ta gaya masa ya tafi yana ta huci ya zo ya zauna ta kawo mai abinci ta kawo mai abin sha ya sha ya ce na ka yi hani an mari'an walidaka alaihi muko in zai mamu shatubi da ya gama ci sai ce to ya ki yarinya kawo abin da kike so ki faɗa mun gaya mun abin da kike so ki faɗa wallahi Asma innan yace abin da yarinyar nan ta faɗa mun yafi abincin ta daɗi ya kamata a rubuta shi da ruwan zinari saboda ka ango ka rubuta shi da ruwan zinari ka ajiye shi a gargashin filanka duk sanda ka farka ka kalla ta ce masa khudh minan nasi ma tayassar wada' minan nasi ma ta'assar fa innama an-nasu min zujajin in lam tarafaq bihi takassar shikenan abin da fara masa malan kaji hikima mala iyakar ta kenan ta ce masa abin da zai yiwu a wurin mutane ka karba me take nufi da karba in umarni ne ka ba su umarnin da za su iya in su ne za su yi maka ka karba iya abin da iya iya wasu suka iya maka kamar kai ango yanzu misali ka ce matarka sai ta yi kitson wanci amma ka san ba ta da gashin wanci
ita ma yanzu misali katta ce sai ka mata anko misali ko kai mata abinda ta san yafi karfin ka baka da wannan iko tayi maka daidai da kai mutane yanzu a masallaci abinda zai yi shi ake so yanzu wannan karatun namu muna yin sa ne mata yassara saboda shine zai yi yanzu nan gurin ba wuri ga wuri farar anan ko ana akwai space ko ba haka bane yanzu mu da muka zo karatun nan sai mu ce ba za mu yi karatu ba sai mun ga cikin masallacin nan ba masa katsinke zai yi haka za a yi karatun muka ce sai an yi haka amma kudh minan nasi ma tayassar abinda zai yi shi zaka karba shi zaka ce a maka wada'a minan nasi ma ta'assar abinda ba zai yi ba mai wahala ne kar ka ce sai a maka wannan abu ka kyale su kana so kowa sai ya gane cewa kai din mutumin kirki ne to kuma sun ki shi gane sai ka hakura ina ba ta kana fahimta kuz minan nasi ma tayassara wada'a minan nasi ma ta'assara in maka da gwari-gwari kenan yace tace masa fa innaman nasu min zujajin domin mutane da kake kallon su daga kwalba ne kamar kwalba suke kamar kwai in lam tarafaq bihi in baka bi shi a hankali ka tarereye shi bakon ko kwalbar me zai faru takassar sai ya karye ya faffashe za ku bata da kowa an kace kowa sai ya maka 100 bisa 100 ma'ana ana nufin dan adam ajizi ne mutum tara yake bai cika 10 ba matakka in tana maka biyayya kashi 80 cikin 100 ka daga hannu ka ce Allah na gode maka da ka bani mata mai kirki 20 din kai hakuri da shi akwai wanda wallahi wani matarsa 20 cikin 100 ne 80 din shine rashin mutuncin 20 din shine dan abin da yake samu shi ma kila kawai idan ya bata kudin anko ne ina bata kana fahimta wani 50 cikin 100 wani 60 cikin 100 abin da ya samu karba wanda bai samu ba kai hakuri ina fata muna fahimta shine ma'anar khudh minan nasi ma tayassar wada' minan nasi ma ta'assar fa innaman nasu min zujajin illam tarafaq bihi takassar kaji kaida ta farko to ina wannan wasicin ina rada a kunnan dukkan wani magidanci ya rike wannan wallahi zaka zauna lafiya kai ne ka zo wucewa a abun hawa sai wani ya maka gangancin tuki bai taba ka ba abun bai faru ba amma ya maka ganganci to karkale ko kace dan iska siran ne bai taba kan ba wani abu kawai ba shi ya wuce kawai shikenan ina fata muna fahimta karkai kudi karkata da hankalinka kai koyi dawa da annabi sallallahu alaihi wasallama kada wani ya zage ka an fahimta me nake nufi da koyi da annabi wata rana fa lokacin da aka saukar da ayan nan ko surata tabbati yada abila habin wa tab ma agana anhu maluhu wa ma kasab sai ummu jamil matar abu lahab ko kuma in ce mata ummu qabih dan shi yafi dacewa da ita sai ta fito da dutse kato a hannunta za ta buga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yana zaune shi da abubakar ta fito tana huci ina yake ina abokinka ta ga abubakar a zaune ina abokinka washe na waka suna cewa qur'ani waka ne yana cewa ni da mijina ƴan wuta ne ai waƙan ma mun iya mu ma dinuhu abainahu muzammaman asainahu wa dinuhu abainahu wallahi inna gashi sai na buga mai wannan dutsen kuma annabi na wurin a zaune kusa da Abubakar ta yadda dutsen ta tafi tana huci Abubakar ya ce ma annabi sallama kana ji tana zage ka kuma kai shiru baka bata ansa ba muzamman fa abin zargi a ce wani abin zargi ne kai malam ko da a nan yanzu sai kawai yan sanda su ce wani suspect ya kake ji balle wannan kalmar ba ma ita zammu din ba da ake magana muzammam ya fi karfin a ce suspect ba a zargin da ake nufi wato dukkan wata siffa ta muni da mugunta da kazanta an lafta wa mutum amma almuttaham shi fa suspect kawai muttaham ne an fahimta muttaham ne shine ma'anansa kuma wal muttahamu bari ko hatta tathbuta idanatuhu wanda ake zargin sa suspect ai bai da laifi sai an same shi guilty in ya aikata abin to shine ma'anansa amma idan aka ce muzamman fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wato wani duk wani bala'i na zargi ko malam ta kazanta mai muni an dalta mutum ta ce to mun saba ma wannan abin zargin addinin nasa ma ba za mu yi ba
aka ta fada ita a waƙanta wai tana tunanin tayi warandi ga manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya buɗe baki zai ba Abubakar amsa sai ya ce a'a ba da ni take ba haka kai Annabi ya ce ba da kai take ba kware kuwa ba da ni take ba shi yasa ban bata ansa ba kana jifa ta ce maka muzammam ya ce a'a ni sunana Muhammad ita kuma ta ce muzammam ne ni kuma ba sunana muzammam ba saboda haka ba da ni take ba kamar kai ne wani ya ce maka shege akai ka san ba shege bane saboda haka ba da kai yake maka shege da shege yake kai ko ba shege bane kai dan halal ne sai kai banza da shi kanka ba shi asa to shine ma'anan wannan ina faɗa muku ma'anan wato kudh minan nasi ma tayassar wa da minan nasi ma ta'assar yace to ya akai bata ganka ba yace Allah ya kange idan ta bata gani na wannan shi ya faru da Umar ibn Abdul Aziz yana sarki a Madina cikin duhun dare babu haske irin wannan yana tafiya ga fadawa yazo zai wuce ta cikin masallaci bai sani ba sai ta ka wani yana bacci saboda duhu ne wannan cikin fushi ya tashi yace kai ma hukaci ne yake giya wa sarki fa sai ce a'a ba ma hukaci bane fada wannan suka yi yunkurin za su cafke shi kai zaka giya wa sarki wannan magana sai ce a'a ku jale shi ku jale shi mutum ne ya tambaye ni yace ma hukaci ne nace a'a ba ma hukaci bane amsa na bashi da sauna lafiya kai hakuri da abokanka da kowa naka ka zauna lafiya da jama'a kai ma hankalinka ya kwanta to wannan shine na farko na karshe wannan athar ne da ya faru lokacin Umar wani da cikin sahabbansa matarsa tana mai rashin mutunci tana shake shi tana tsaya a gaban sa na haka eh wallahi tallahi kaza da kaza ne sai tashi zai je kai karanta wurin Umar dan Khattabi Allah ya kara masa yadda kun san Umar mutum ne mai zafi Umar idan yana tafiya ƙasa motsi take da Umar da Hamza aje ka duba tarihin su karfafa ne kaji ƙasa na motsi gab gab kai shedan ma bai taho mu gama da Umar da Umar ya biyo ta nan shedan ya biyo sai ya canza hanya Annabi aka yi fada yace ihin ibn al-Khattab ma laqiyaka ash-shaytanu fajjan ko salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjik ya fada kuma hadisin nana Aisha yace inni la ara shayatin al-insi wal-jinni qad farru min Umar gudwa suke shi yasa kake mamaki ƴan shi'a in suka ga ba sa san Umar su ma shaydanu ne haka yace shayatin al-insi wal-jinni haka Annabi ya fada ai magana ce ta gaskiya mu ga makan mu gaskiya jama'a ka gani nana Aisha aka ce mata ga wani dan ci dan shi'a ne bai san ki yace ke ba uwarsa bace ana cewa uwarmu ne ko tace ba komai to sai me ai ni Allah ya ce ni uwan mummu ne ce shi ko ba mumini bane to me ya ciki dama ba kowa bane dana akwai hayani a cikin wannan magana ba wani hayani ba ta da hankali Umar kenan mala yana da zafi akan gaskiya shine wata rana Annabi yake cewa a cikin al'ummata wanda za a fara bashi littafin sa da hannun dama ranar tashin alkiyama Umar dan Khattabi Allah ya kara masa yadda littafin yana haske kamar tsatsan hasken rana sahabbai suka ce ina Abubakar yake ya annaban Allah shi fa an wuce Abubakar kenan yace hayhat zaffatuhu almalaikatu ila aljanna ai shi tuni malaiku sun masa ado zuwa aljanna sanda Umar yake filin alkiyama an karɓi littafi a hannun dama shi Abubakar yana kofar aljanna yana tsaye mala idan Annabi ya nemi ceto aka ce wane ne yace Muhammad ne a ce kai kadai aka ce in bude ma kofa sai Annabi ya shiga duk inda Annabi ya sa kafa ya daga Abubakar anan zai sa kafa shi Abubakar har sauran annabawa sai ya riga su shiga aljanna domin al'umman manzon Allah za su fara shiga aljanna kafin wasu annabawa su shiga Abubakar ya shiga Umar Usman Ali da sauran al'ashara a zo sahabbai a zo wannan zamanin a ce Malam Ibrahim Al-Madani kawai sai fufuwa na shige ba sannan kuma duk ku shigo wajen har da kai malam eh to malam ma zai shigo duk mu shige ka gani to shine fa ina ba ku misalin Umar din ne kun ga halin sa ko wallahi kawai wannan mutumin da ya je gida sai ya sallama ya zo gidan Umar assalamu alaikum sallama daya assalamu alaikum ah sai rika jin wani murya murya haka sai ya mai da hankali ashe sai ji muryar tana fitowa sosai muryar matan Umar ne ya ji tana gaggaya mai magana irin yadda shi ma matarsa take mai a gida kuma Umar din ya kasa ci a komi yayi kihu a gaban mace ce kai eh yace kai yanzu ashe yanzu duk abin da ya koro ka kazo kaga iramin naka inda zaka ji yafi matsala
to akwai matsala kawai sai ce to tunda dai wannan shine halin amirul mu'minin a gaban matarsa tana mai wannan abu bari kawai in yi hakuri in koma sai ya juya shi ko Umar ya ji sallaman da ake ya jira ne dama ta gama iwatan iwatanta ta gama fada tana kammalawa ya maza ya fito dama ana dabda a kai karshe ne an kusa da yan saboda haka dai kammala kawai sai ya fito ya gan shi amalan nan ya tsaya ba yake ne kake sallama ba yace ni ne me ya kawo ka yace ba komai gaya mu me ya kawo ka yace ba komai ka gaya mu abin da ya kawo ka ba yanzu zai sai mutum ya ce kai wannan mutum fa yanzu mace ta sa shi a gaba ya kasa komai amma yanzu wai ni yake so kuma ya bude mun ido a wani ai haka ake so mala a waje malan ka zaman to zaki amma ka koma gida kuma eh ka zama tinkiya ba ga wani wani mutum ya aure mata biyu aka ce me yasa ka aure mata biyu yace saboda in zama zaki tsakanin tinkiyoyi guda biyu eh in zama kura tsakanin tinkiyoyi guda biyu shi yasa na aure mata biyu to yanzu fa yace ai da na aure su sai na koma tinkiya tsakanin kuraye guda biyu suna ya ga shi kawai ka gani saboda haka Umar ya bude masa idanu yace to dama me da fada haka ake wato akwai abubuwa da ya kamata da ya mu karanta a rayuwar mu mala dabi'ar ka a waje ba ita ce a gida ba ya kamata ka gane bambancin yadda zaka rika mu'amala da ƴan waje daban da yadda zaka mu'amalanci matan ka a gida ka zama mai saukin kai an fahimta su ma matan su mu'amalance ka a gida mu'amala da ta dace da kai a matsayin ka na babba ba yadda kowa ke maka mu'amala haka mace ya kamata ta yi mu'amala da kai ba wata mata fa mijinta itace yake yowa me itace ne ya je daji ya yi itace ya saida ya koma gida mutane na kallon shi talaka ne ba kowan komai ba amma idan ya zo gida matarsa za ta tarbe shi a kofar gida ta mai mara balale ta ci ado ta anshi kayan hannunsa ta ajiye ta kawo mai abincin shi da abin shan shi ta mai shimfiɗa ya kwanta san da zai kwanta yana huta za ta je ta zauna a wurin kafafunsa tana mai tausa har sai yayi bacci yarsa ta ce ba ke mama me yasa ke yin wannan abin gaba ba sai ta ce ke a waje mutane suke ganin shi ba kowa bane babanku amma ni a cikin gida sarki ne shi yasa nake mai mu'amala irin ta sarakuna ina fata ana fahimta to saboda haka da Umar din ya tambaye shi sai ya bashi amsa yace wallahi da mama ta tace na kawo karanta ne tana min rashin mutunci ba ta min biyayya tana saba mini tana kaza shi yasa nazo da ita wurinka nazo in kawo karanta to kuma sai na ga matarka kai ma irin abin take maka kuma ka kasa cewa komi shi yasa na hakura to shine Umar din yace masa to ya kai dan uwana ya dafa shi yace kai hakuri da matarka ka ji abin da Umar zai faɗa maka ya kai ango zai gaya min zai gaya maka yace ihtamilha kai hakuri da ita yace fa innaha tabakhatul li ta'ami farko ma yace ne inni ihtamaltuha li huquqillah alayya na yi haƙuri da ita ne saboda haƙoƙinta da yake kaina innaha tabakhatun li ta'ami khabazatun li khubzi murdi'atun li waladi ghassalatun li thiyabi wa yaskunu qalbi biha 'ala al haram saboda haka kai haƙuri da matarka babu wani magidancin da matarsa ba ta da wannan haƙƙin akansa yace ita ke dafa min abinci na ita ke kawo min karin kumallo na ita ke shayan min da ƴaƴana ita ke wanke min tufafi na sannan kuma zuciyata tana samun natsuwa a gare ta gabarin aukawa haramun idan sha'awata ta ɗa namiji ta ciyo ni gurin ta nake zuwa in biya bukata saboda haka kai hakuri tana da waɗannan haƙoƙin a gare ka duk abin da matarka za ta yi maka na ɓacin rai ka tuna da cewa tana da waɗannan abubuwa in dai ba abin ya wuce gona da iri ba duk wani ɗan ƙaramin damuwa a riga kai zuciya ne sai ana yin haƙuri muna fata Allah ta'ala ya sa albarka cikin wannan aure Allah madaukakin sarki ya kare su daga dukkan sharri Allah ya ba su zuri'a tayyiba Allah madaukakin sarki ya sa a ce gombe da aka yi wannan aure wanda yake neman aure bai samu ba Allah ya bashi wanda yake da shi kuma Allah ya ba mu ikon rikawa Allah ya zaunar da mu lafiya da ƴaƴanmu Allah ya shirya mana su Allah madaukakin sarki ya ba mu damuna mai albarka duk abin da ya fi karfin muna fata ubangiji ta'ala ya mana maganin sa wa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullah bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah
Alhamdulillah mun saurari karatuttuka daga malam Alam Ibrahim Adam Al-Madani Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi don wannan sakonni da muka ji gwalagwalan nasihohi kuma wanda ba za a iya siyan su ba da kudade kadan idan da siyan su za a yi domin babu irin abin da malam bai tabo ba domin ya kosar ya gamsar da wannan karatun kuma an ga kalifin sukokin mahallata karatun da mutanen anguwan hakika an gamsu da me aka ji kuma sai a ji dama a yi ta yi har illa masha Allah to farko dai muna godiya ga malam Allah ta'ala ya kara masa basira ya kara masa lafiya akan wannan aiki wannan gwadabe na da'awa dama aikin kenan ba dare ba rana Allah ta'ala muke roƙo ya karo mana irin su da yawa a lokacin da aka nemi za a yi karatu na ce to alhamdulillah ni wannan anguwa ta ce ya kamata ne mu nemo wata fuskan dan ta wata karatun to wannan yasa na ce ɗan dabarbaru har dai na samu malam ya karba irin yau malam yana da karatu a surere to amma duk da haka dai alakar ta kai in ce masa yazo din kuma yazo da ya tashi kuma ya ɗebo wasu daga cikin ƴaƴansa har guda uku dan azo domin kullum fatan mu mu gansu a gwadaben mu gansu su ma irin wannan gwadaben da su ake tafiya akwai ƴa mace ma tana na a gidan malam Isa mun aje ta duka ƴaƴan malam ne dan su zo su halarci me ake yi na alkhairi Allah ta'ala ya samu dace babu wani abu da za a yi in aka ce za a yi ta aliki sai dai a ta da liki malam ya riga ya budin ramukan yame ya toshi to in za a yi ta aliki ai likin za a tayar kaga akwai matsala kenan ai kawai khairul kalami ma qalla wa dal malamai suka ce zance mafi alkhairi wanda ya zama kadan bai gajiyar ba bai kosar ba kuma ya kunshi sako mai yawa wannan yafi komai shi yasa hadisi ya tabbata ingantacce cikin al-adabul mufrad na al-imam al-bukhari riwayoyi mabambanta annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min al-bayani lasihra wa inna min ash-shi'ri lahikma yake cewa lallai daga cikin bayanai da kan fito da zance daga bakin mutane akan samu bayani wanda in wani yayi sai ka ji di ya tafi da hankalinka zaka ji wani yana cewa kai wani ka tafi da imani na kawai zance ne ya isar sai ka ji gaba daya an tafi da kai sai ka ji ana an tafi da imani to aka tafi da imani kuma ai matsala ta uku eh annabi yace inna minal bayani lasihra yace wallah an wani yayi bayani sai ka ji ya tafi da hankalinka to alhamdulillah Allah ya saka malam da alkhairi kawai nasiha ta ita ce ango ka gane cewa Allah da ya baka ikon ka kara aure bai baka daman kai aure ba sai bisa sharadi dan Allah yace fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' ya sa wani sharadi yace fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida yace in ka san cewa baka da karfin yin adalci in sun wuce daya Allah yace to ka tsaya a daya ba za ka iya adalci ba in sun wuce daya to ka tsaya a daya inji Allah ta'ala ashe kenan maganar in yi biyu in yi uku in yi hudu sai in na san zan yin adalci wannan nasiha ce zuwa ga ango adalcin nan akwai abin da ake yin adalci a ciki akwai abin da baya yiwuwa dole a samu adalci a dukkan abin da ya shafi daukan nauyi na buƙatun matan da za a aura ciyarwarsu لينفق ذو ساعة من ساعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسر كتشير دقاء بند الله يباك إن كان دا وداتا أقا وداتا بجا بجا أجلنك ما تنكس شيدا دمين مبي بي تمجي واند ما تنشكي مش شيدا الخير النبي يتي خيركم لأهله mafi alkhairinku wanda ke da lambar sheda ta yabo aina a gidansa in za a yabe ka a waje matanka ba su yabe ka ba kai aikin banza ana da irin wannan masajan da yawa da ya hadu da kai ba kyautan 500,000 amma tan sa gidanka gan su rayuwar da suke Allah ya sauke kila an gane sako ai malamu ta ce matsiyaci ita matsiyacin ne
gidanka bai wadata ba amma mutane a waje kana ta neman suna akwai matsala akwai matsala khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli annabi yace ni nafi kowa kyautatawa a gidana suraka ciyarwa zaka dauki nauyin su bai daya idan suna girki tare ne a zuba ma kowace yadda zai ishe ta in ba sa girki tare in wannan gongoni biyu take dafawa wannan ko sai ta ci uku ka'ida hakan za a yi wannan abata biyu wannan abata nawa uku in an je sutura bai daya in wannan sai ta sa turmi da rabi wannan kuma me turmi daya wannan shine adalci domin ba za ka zo baka ce a'a tunda da ke turmi daya to ke ma daya to wannan ya za a yi ta sa daya tunda ita daya ya mata me kadan oh za a dube ta ne da girman jikinta a siyo mata haka ka ganta haka dauko ta dole ka bata abin da ya daidai ta sai aka ce wannan ka dauko ta amma tana da matsalan ulcer tana da matsalan diabetes dole ka dauki nauyin maganin ta koda wannan bata ciwo ko daya duk sati wannan ko duk wata sai ta ga likita wannan kuma tana nan zauna a gida haka Allah ya kaddara ma dole kai haka addini ya tsara a musu adalci a ciyarwa kashe kuɗi na rayuwa a musu adalci wurin zama wurin zama askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum min wujd min wus'ikum me kake da shi me ka mallaka zaka iya kama flat ne 2 bedroom 3 bedroom zaka iya kama self contained ciki da falo to haka wannan in ba san da wannan tazo ta tarar da wannan da yaya bane to dole ita tana buƙatar wurin ta da wurin wa yayanta to nan dole a samu bambanci musulunci ya ba kowa tsarin sa a samu wannan sutura rabon kwana abinci lafiya bayar da lokaci dole ne ai musu bai daya akwai abin da ba zai yi wa iya daidaita shi ba anan ma Allah ta'ala ya yafe mana walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa ba za ku taba yin adalci ba equal tsakanin matayenku walau harasum ko kun so kun yi ko kun so ku yi ba za ku iya ba fala tamilu kullul mail amma kada haka ya baka dama kuma ka koma nan ka kyala waccan fatadhuru haka almu'allaqa abata sai lokacin da aka ga gonogo ko wannan tayi tafiya ta to bara dawo nan karkai haka Allah na kallon ka wannan rashin adalci to menene abinda ko ka so ka daidaita ba zai yi ba shine soyayya da kuma biyan bukata bai daidaituwa bai ka isa baka ce zaka so matan ka 50-50 ba zai yi ba saboda kowace tana da abinda Allah ya sa mata ko dai take yi gare ka ko kuma irin surar me halittarta wanda ya sa maka sonta wanda kila wancan me ba ta da shi kila a cikin halittarka ko wani abu da Allah ya sa maka in ka gani yana ma dadi to wannan na da shi wancan ba ta da shi ka kullun ka ga wannan sai ka ji me na'am sai ka ji dadi sai ka ji soyayya wannan kuma ba ta da shi kuma ba kai kai ta ba kuma ba za ka iya zuwa ka canza mata me halitta ba balle ka maida ta irin wannan soyayya ba zai yi ba haka biyan bukata akwai matar da ita sai ka neme ta jama'a ban sani ba ko bayani na a fili yake ita sai ka neme ta akwai wanda duk inda kake za ta zo kuma dalilin zuwan sai ga ta dan motsa ka kai ma sai ga tun kana jin bacci kana jin gengedi sai ka ji kuma ka dawo cikin network ko ba haka bane that network din kila yana vibration yana fluctuating sai ga gaba daya yazo ya tsaya daidai kamar yadda ruwa ya mana dazi yana taba mana network amma gaga da ya sauki yanzu network ya tsaya to ba zai yi ba wannan yasa wataran annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa yace maganar soyayya da biyan bukata ba zai yi ba sai yace allahumma hadha qasami fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku yace ya allah na kasa nayi abin da zan iya yi cikin abin da nake iya mallaka na raba musu kwana na raba musu kaza na amma karka tuhume ni ka kama ni da laifin abin da kai kake mallaka ni bana iya mai allah ke mallaka mu ba ma mallaka soyayya da kuma sha'awa wannan ba ma iyawa diyar da muka so mu ce diyar da aka yi ma wannan haka za a yi ma wannan ba zai yi diyar da muka so mu ce soyayyar wannan 50 wannan 50 ba zai yi to amma duk da haka kar a bari ɗayan ta gane cewa ɗayan ta fita zaka zama dan siyasa ne a gidanka in ka zo wurin wannan ita kai dai kake so
in ka je ruwan nan ita kada kake so sai ka zama wani dan karamin munafiki haka eh wannan munafincin lada ne da shi abu ne mai kyau eh kana shigowa kai sweety ai in ban da ke ba wata hanan masha Allah haka ake kana zuwa na haba ya qurrata aini ya ita kada ce an bayyanta ai wata nan za su iya tare ka kamar yadda aka ci wata reni dan Allah tsakaninka da Allah yadda kai mu haka kai ce sai da ce to ne tsakani na da Allah aka ce ko ai an ce tsakani na da Allah ko wanda ce to ba haka bane sai ne ce to amma ai abin da addini ya tsara me yake nake yanzu nan zo ne ce miki na fi son wancan akan ki ba gidan nan sai ya babbake ba tace wallahi konewa sai nace to kiyar sai ce ina son ki wannan ma an ce ina son ta an zauna lafiya amma dole akwai abin da wannan take maka wannan wannan ba ta yi wani soyayya ba daga matan bane har iyaye na jawo mai yarsu me daraja jama'a ban san ko kun fahimta ba wani soyayya ba daga nan bane daga irin ƴaƴan da aka haifa ne wannan ta haifa tana kula ma tana sa ido take yi kuka an dan ta yabode wannan ko sai ka kamar ma bata damu ba to ya za ya son su ya zama daya wannan baka ci abincin ta ba wallahi bata iya bacci wannan baka ji ba sai su ya kara yawa kaga soyayya ba zai yi an gara sako rai wannan tana kwaliya ce wanka tun baka dawo ba zaka zo ka ganta ready made an gane ready made a hada take ce wannan ko sako da ita akai daga sama ne wannan kuma wai sai ka zo za a yi wankan a gaban ka ake kwaliya shi kwaliyan da akai a gaban ka baya burge ka wanda akai ka zo ka gani yafi burge ka to matan ba mu sani ba ko ba sa gane haka ne to ina so ku gane abubuwan da ke sa soyayyan ke sa soyayyan ke sa abubuwa ita soyayyan nan fa yadda kaga imani na karuwa ita ma me karuwa take kuma yadda kaga imani yana raguwa a bisa wasu dalilai soyayyan nan tana me tana raguwa saboda haka abin da nake so mu gane shine an goye gane cewa sharadin ka kara mata fiye da ɗaya sai zaka iya yin adalci sannan kuma yan sai ka ninka hakuri ka kara fadan da kirjinka kamar yadda malai ya faɗi kar ka dauka matarka za ta zama 100% duk duniya yanzu babu wani mai kamannin annabin Allah ko mala'ika da zaka ce zaka yi ta'amuli da shi kai mu'amala da shi ka ce yayi maka komai me 100% duk wanda zaka yi mu'amala da shi ka gane ba annabi bane ba kuma mala'ika bane dole ka samu ba daidai ba dole ka samu tawaya dole ka samu wasu ababe na gajiyawa da kasawa jama'a kuna fahimta na wannan ne daga cikin nasiha da ni nake ma ango batun adalcin nan babban abu ne zarrafe da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi na nan cikin sahih muslim annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana game mata biyu ne ko fiye da biyu kamar uku ko hudu yace man kanat lahu imra'atani famalat ila ahadihima duna al-ukhra جاء يوم القيامه وشقه مائل وفي روايه وشقه ساقط النبي yace duk wanda ya mallaki mata biyu ko fiye da biyu sai ya dauki komai da komai ya juya tunaninsa ya karkata ga daya ya barwa daya daya ta zama baiwa ta zama kuyanga ta zama abin tausayi halali ta ma dauko ta da amana sai ya zama wannan ita ce yar lele ita ce yar gaban me goshi in laifi ce a fito a gaya mata kuskurenta in ta kasa gyarawa mallai ya faɗi matakai nasiha ƙauracewa wasu matakai shigo da na waje don su zo a gyara mata matsala in duk an bi wayannan stages din ba ai ba tutun matakin da ka dauka daidai ne amma duk baka bi ba kawai sai ka koma nan kace zaki gane cewa ni ne ka nemi gasata haka ka wahala da ita ka manta rauninta ka manta hankalinka da nata ba iri ɗaya bane kila kun fahimce ni ai dirar da kake nema mata ka sai ta zama irin ka ka nemi abin da har abada ba zai yiwu ba ba sai taba yiwuwa bane hankalin yo su za su iya zama da namiji hudu amma kai sai ka zauna da wa mace hudu kuma ya zauna lafiya kuma gidan bai babbake ba mallan da ke zauna matan sa hudu kuma kalle shi masha Allah la quwwata illa billah hudu eh hudu hudu garai mallan riris kuma dai ka gara babban mutum ne in ga ma hudu na ga ma kai Allah ya sa an bai ci magana ai kage su ba za su iya ba su yi wallahi hankalin su ba zai dauki wannan ba kai duk gogoro mai zaka iya daukanta shi yasa daga lokacin da zaka auri fiye da daya magana ta gaskiya wasiya mafi girma wallahi sai ka bude kirji ka koyi siyasa ka kara ma kanka ko sai yanda ake upgrading layi daga 3G ya koma me wallahi sai kai upgrading hakurinka da kirjinka in akwai 6G wallahi kaje a kara maka
dan wallahi in baka yi hankali ba wallahi wata ran a bakin masallacin da za a same ka kafin kiran sallar asuba kana jira a bude ce waya akai ne ce ai kai dai bari gidan nan bala'i ne a cikin shi saboda baka iya zama da su ba baka iya zama da su ba wallahi sai ka bude kirjinka sosai duk abin da baka tsammani zai fito duk irin abin da baka tunani zai zo shi yasa an kira da karamar kokolwa wallahi baraka iya zama da mace fiye da daya ba duk mai karamar kokolwa wallahi ga shirya za ta buga wallahi za ta buga kawai ka shirya juriya ka shirya zama da su ka iya sauraron kowa ka aje ta a mizanin yadda ka santa yadda kake fahimta ta kai ma kowa adalci in kai haka sai ga arziki na ta zuwa a gidan sai ga arziki na ta zuwa a cikin samun ka sai ga alkhairi na mamaye gidanka kila an gane ai ƙarshe addu'a addu'a dabaraka ba za ta iya jagorantar maka komai ba ka nemi taimakon Allah an gane maganan ku a nemi me taimakon Allah duk abin da zaka yi addu'a ta zama tana jagorantar lamarinka sai ga Allah ta'ala ya shige maka gaba ya yi maka jagoranci Allah muke roƙo ya mana jagoranci baki daya Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi yadda ya zo lafiya Allah ta'ala ya mai da shi gidan shi lafiya baka gajiya da karatu kila ka ji yona ba cikin magana na kun ji ko ni na sani zan yi addu'a ne ko kan yi wato wasu makota ne su biyu ɗayan da yanda ya zo masallaci da asuba sai ya ga ɗayan ya riga shi zuwa sai ce kai wani wake me sirrin ne da ya fito dai sai ya ga shi a masallaci ya riga shi zuwa sai ce ai ni Allah ya taimake ni mata na biyu suna ta da ni sallah da wuri ya ce o shi ne dama sirrin sai ya je ya ƙara aure hausa suka ce inda wani ya yi rawa aka ba shi kuɗi an samu abin da ake bukata da ya auren kawai sai ya tare a kwana a masallaci assalamu alaikum wa rahmatullah to ƴan uwa masu albarka game da karatun da malamin masu albarka suka gabatar Allah kuma ya ƙara musu lafiya da ikhlasi to ga masu waya irin wannan idan aka shiga kan Facebook aka shiga tafarkin magabata za ga wannan karatu ka bari ma sai ka koma gida ka ja girki kana kishingide to duk abin da aka yi za ka abin da insha Allah za ka ganshi za ka bidiyon kai tsaye ko kuma shafin Muhtar Ishaq Abdulmumin da za ka gani ko tafarkin magabata sannan kuma akwai audio da muke ba da lamba wanda audio fa ba kan mutum ta WhatsApp ce a bashi a tura mai video dan ana yi to audio ake turawa lamba kuma ita ce kamar haka 08067443973 ajiya ga duk masu bibiyan majalisun malamai na DIY TV to wannan lambar ita ake badawa shi ma audio ake turawa ta WhatsApp jiya an tattauna da malaman mu guda biyu akwai Dr. Muhammad Khamis Muhammad wato limamin tudun wada'in lilo da kuma masanin wannan masanin menene ake cewa na sarkin fada sarkin musulmi wato Sheikh Saleh Muhammad Yaqub jiya an tattauna da su akan wa maudu'i wato ayyukan alkhairi to wannan mutum yana bukata shi ma zai yi ce majalisin malamai za a tura mishi haka in nan ne mutum yake so sai ya ce mutum sai ya ce masallatin satellite area ya wadatar shikenan za a tura masa insha Allah in kuma mutum na bukata ya download din video ne to zai tafi kan YouTube din mu ne mai suna Tafarkin Magabata TV insha Allah nan da an jima ko gobe da safa za mu dora shi haka insha Allah da mai son video din download din sai hau kan Tafarkin Magabata TV duk wannan shi honan za ka samu karatu kan sa'urin daban-daban insha Allah Allah samu da ji to alhamdulillah muna ma Allah godiya da ya kawo mu karshen wannan muhadara ƴan uwa wannan anguwa in muka ce me sunanta za mu ce me suna anguwan to ai malaman nan sune satellite su suka hanga anguwan Allah ya ma malaman nan albarka Allah ya taimake mu wallahi wannan karatun da ake gab da za a yi karatun nan akwai kusan iyayen mata suka ce da Allah a samu lokaci a dauko malam Ibrahim Almadani
sai ga malam ya kawo madarasa maza sun yi riga malam masallaci to kuma gashi gobe za a ina matan mu sani kuma nan zai kawo ziyara Allah to Allah ya bane jagora Allah ya taimake mu Allah ya saka malamanmu da alkhairi kuma a takaice wanda kuma suka bi ma duniya ma lillin kan ga masallacin nan a doren kasa ɗan uwa mi kokari a duk lokacin da aka sa irin wannan aiki na alkhairi duk abin da muke mi kokari mu aje abin da muke mu zo mu san rayuwar ba yau mu ne gobe ba mu bane mu ci gaba da wannan kuma mu sanya shi a cikin aiki a ƙarshe za mu yi addu'a kafin mu yi addu'a minti ɗaya ina bayyana mutanen wannan anguwa shawara ku yi kokari wannan tsarin ya zama shine dan ba na duk sanda wani abun murna makamancin wannan ya samu a anguwar nan domin ya zama ya rigaya da sharrora da kan faru a dalilin abubuwa na murna da bukukuwa wasu wurare bala'o'i sun yi nisa na kide-kide DJ har ya haifar da rikici tsakanin matasa ya haifar da Allah ya sauke zinace-zinace tsakanin matasa da wa ƴan mata ku yi kokari kun fi karfin anguwanku gaskiya alhamdulillah yana daga cikin anguwar da nake yabawa da Allah zai min wadata kusa-kusa daga cikin inda zan ƙara gida anguwar nan ne ina faɗin wannan tsakanina da Allah nake gaya muku karka ce ina faɗa maka ne dan na zo karatu saboda ina kallon anguwa ce da mutanen anguwar sun fi karfin anguwansu kuna iya tada mutum a anguwar nan idan zai zama muku matsala to ni ina son irin wannan anguwa ba anguwar da za a sa mu mutum ido yayi abin da me ya ga dama ba da haka anguwa take tasowa ta mallan haka anguwar nan take mallan in wani zai zama matsala za a taro akan shi in ba zai bari bai bar anguwa wannan shine alkhairi saboda ku yi kokari kar ku kowaye ai sallama da shi wannan eh duk karan da ake za a taro ai maka kara in ana neman mai karatu daga wajen garin nan an za a iya daukar nauyi za a iya nemo shi ba ma daga cikin garin nan ba daga wajen garin nan su mallam Isa san sani daga can ba da inda ba ma iya dauko malami mun dauko daga wajen garin nan ya kai so nawa tsocin nan mallam zai aurar da Isa ga kannan ta na a zaune malaman da muka dauko daga Kano san kai guda nawa har hudu ba juma'a sai da muka sa su a masallaci suka bada a ranan su suka bada hudubobin juma'a kuma aka zo aka yi mawadara kawo ku ai an kai wani mataki duk don me don kokarin nuna ma Allah godiya ba za ka zo kai saban Allah ba kace ka gode ma Allah Allah ya azurta ka da mata ko ya azurta ka da wa da miji wani na nema bai samu ba kuma ka biyo da sabo wallahi in Allah ya ga dama zai baka mamaki ko dai auren ya ki zuwa ko ina ko ai tarkice ai ta fituna ko ai ta haifan ƴaƴa marasa albarka tunda Allah ya baka ni'ima kai kuma ka saka mishi da sabo ababe guda uku ne in mun tsare su Allah zai ba mu uku Allah ya faɗi da mallan ya faɗi da ya dazu la in shakartum me la azidannakum in za ku yi godiya akan ni'imar da na ba ku zan muku ƙari kuma ba wata ni'ima da za ku gari a tare da ku wanda ta daga gare ku take daga Allah ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah daga Allah ne ya ba ku ita kuma in za ku yi take diddigan ni'imar nan ta yawan da ba za ku iya iyakance ta ba wa in ta'uddu ni'matallahi me la tuhsuha in kai addu'a akan bukata Allah ya ce zan karba wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum kai zunubi ka nemi gafara Allah ya ce zan yafi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar Allah muke roko ya samu dace ina ga in akwai wani abu da za a yi to babu ko imam an go sai godiya zai iya ku sanaka fa na sai uban anguwa masallaci sai zai rufe da mai anguwan anguwa ke alhamdulillah hamdal kasiran dayiwan mubarak mallan ina mallan ina godiya da wannan gudunmuwa da ka bada Allah ya saka da alkhairi ko ince malumin mu ina godiya da wannan abinnan alfarma da aka yi min na mika gayyata kuma aka amsa Allah ya saka da alkhairi Allah kuma ya mai da kowa gidajensu lafiya wayanda suke nema ba samu ba Allah ubangiji ya ba su
mu din kuma da muka samu ko muke fatan samu Allah ya sanya albarka ya ƙara sanya albarkar sa a ciki. Nagode, Allah ya saka da kai. To masu ka kaka jamun baki. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi ga uban anguwa da sauransu insha Allah. Jama'a assalamu alaikum. Ba abin da za mu ce a wannan unguwa wanda suke jajirce ake kawo wa'annan malamai ake gabatar da wannan karatu ta Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman da suka zo wannan wuri jiya da wanda suka zo suka yi mana wa'azzuka da azumi dukan mun gode Allah ya saka da alkhairi. Abin da nake kira ga mutane ya kamata a ce masallacin nan ya cika har waje ne tunda an san da zuwan wa'annan malama. Dan ni na dawo ne shi naga ana yin karatun shi ne to bai kamata in kwanta ba sai na shigo na zo naga abin da ke faru tunda alkhairi ne. To ita unguwa abin da ake so har kullun kai shi dan shi tsaye a cikinta a ce maka da sun shiga gaba ko kai ka shiga gida ka dauka cewa wannan kidan wata rana ba wata ran bace wata ran ba kai bane. Kuma duk abin da za mu yi a rayuwa mu ji tsoron Allah kar mu yaudari kanmu. Akwai malama a nan wurin da dama wa'anda suke jagorancin mu harkokin addini suke ba mu shawarwari haka a kan wannan unguwa. Har kullum muna gaya mutane kuna ganin cewa inda ake ba mana a wannan unguwan wata rana za mu iya rayuwa da ko wata rana za mu iya rayuwa ba ku. Akwai ran da za ku kuka babu mu. Mu dai mun yi iya abin da za mu yi mun gama kuma za mu bar gurin Allah da lokaci kaɗan muke jira mu ba mutane za mu bar gurin nan. To amma abin da muke so da mutane su fahimta duk abin da za su yi su tsaya su tsara ma kansu abin da zai fitar da su da gaskiya. Kar su ringa kullawa zuciyarsu munafunci da sharri. Sharri dan uwan kare ne mai shi yake bi. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka tsaya ka gabatarwa da kanka abin da zai fitar da kai ya fitar da 'yan uwanka. Kullum yau muna gaya mutane wa'annan yaran da Allah ya haifa aka haifa aka same su to ku kokari ku nuna musu hanya ta gaskiya. Kar ku nuna musu hanya ta sharri. In sharri ne a zuciyarka to haka sharrin su ma za su tashi da shi. Kar ka dauka cewa ka zo ka ji wa'azi ka ce ai mallam yayi wa'azi. Wa'azin nan karhanta wanda bai ji ba in ya ji a YouTube din ma shi fika amfana da shi. Ba kai abu an cika masallaci ne kai ba an yi abu ka ce Allahu akbar ba kai amfani da abin da aka faɗa ba. To kai munafiki ne kai. Dan haka ka je ka tsaya ka saurari abin da zai aka karanta wanda ubangiji ya hana wanda sakon da manzon Allah ya isar da shi ga bayin Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo kanmu inda ba dan wayannan bayin Allah da suka jajirce akan addinin nan ba inda irin al'umma na namu ne yanzu ne wanda suka cike da munafunci da addinin ba zai je ko ina ba. To mun yi sa'a da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka jajirce da manzon Allah aka tabbatar aka rubuta alqur'ani ya tsaya a doron kasa har aka kawo kanmu sannan yanzu muna cikin wata mai albarka mu tausayawa junan mu. Wani yana da shi wani bai da shi akan haka ga tafiya kar ka yadda cewa wani yana da shi wani bai da shi kai kana bakin ciki ka dauki wani abu ka taimake shi wannan ba zaman tare bane. Zaman tare na gaskiya idan kana tarayya da makocinka ka san bai da yanda zai yana cikin wani kakana kai ka cire wani abu cikin abin da Allah ya baka ka taimake shi. To shine yasa malamai suke zuwa suke yi wa'azzuka suke ta jawo hankalin mutane suke gaya musu gaskiya. To kar ya zamana cewa a ce kai makocinka kura ne kai kuma mai kuɗi ne to wannan tarayya ba ta kyau ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah. To annan muka kawo ƙarshe. Daga nan muka kawo ƙarshe za mu yi ka mallan sai rufe mana da addu'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.